fadaran gwadadas. Idan na faɗa su ji haushi na, kuma uzuri ku ji kuka na, da umma da abba da yayyuna, ku za ku yi shaidar halina a gare ku na dauka. Ka bi dole a bika, ka ji dole a jika, daga kare janaka, haka na ce da shakka, ka ji ko da dakika, durin sai bai saka ka koka nan fadaran ma. Nan fadaran kuma je gaba yamni na shiryo, ka bani kiɗa na idan zance ya. Allah gatana shine gatana da ba za ya bari ni kuka ba. Shi dai muka kama kuma babu nadama, daga nan muka soma, daga kaji husuma, ka faɗa wa hukuma, ka ɗauki lumana in ka so haka ya fi kaje kai ganganciya. Mai gangancin haka nan ya ka jefa mutum kunciya, mai ganganci da aka yi biyayya ka samuwa. Ga dan kwaliya da aka binne mahaifata, a can na mace haka nai fata, akwai mu da kyawawan mata, a ta nan haka mu ne yan gata, kuma dan da kishi ku ji na ce da kulle da akwai ne dalili, kuma na yi su'ali zane bisa hali ko babu dalili. In ka so ka gujan haka karkai mun garya, in ka so ka gujan haka karkai mun garya, du mai mun garya a garin haka shine cin zaliya. Ko ba kwa goyon bayana, ba za ya saka na ji haushi ba, na yadda da Allah ke komai, ba za ya bari na yi kuka ba, a fahimta fuska abin da ka shuka shi za ka yi ɗauka, ka kama abinka yabe na waninka. Daren jiya mun ga uwar gulma a tana ta biyar bakin zana, kai ta yi dare ba ta zo ba da sa'a nan fashi ruwa. Haka shi zai ce amin, in ka ji rasku mu je tafiyar da bai saura. Ku za ka dara ne da yar kwanya, kunar ka tana kai dan dinya, da akwai matsala bakin tsiriya, daga jin haka ba zancen gariya, ku jira ni na farka haka ne la shakka.